ana fati ina magoya baya ko kuma mu ce masoya ƙwallon ƙafa na gaske ba fake ɗin ba yanzu fa kiris ya fara fati bayan an gama fatin baby god wato dan wasa Lamine Yamal yanzu ana na dan wasa Lionel Andres Messi kamar yadda kuke gani dan wasa Lionel Andres Messi ya zira kwallo shi ma saura kwallo ɗaya kacal a kai 900 a'a ga yaransa yana yi a Barcelona gashi shi kuma yaransa yana buga football shi kuma yana buga soka ko ina kuma suna ba da abin da ake bukata shi yasa na ce magoya ko kuma masoya ƙwallon ƙafa yauwa waɗanda suke enjoying na ƙwallon ƙafa su na kawo wannan labarin yanzu an ji halftime saura fa ƙwallo ɗaya ku zira ido ni ma yanzu samu in ƙara shi wannan second half ɗin mu ga akuyar ƙwallon ƙafa za ta zira ƙwallonta ta 900 a yau ka sharafi ko ta ina ƙwallon ƙafa tana hannu mai kyau wannan shine Allah ya samu dace